Sally's production. A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya. A gidan biki ake yin bikin suna, yau an samu newborn baby, fatan mu shi ne Allah ya raya. A bikin suna, a bikin suna, A gidan gida murna. komai zane yau farko shi zan kira. Madaukakin ne ya arzita yi da ke kira. Ga kuma garkuwa na da shi na kalan mura, Muhammadu Rasulullahi wanda ya gagara. Sa alihi sahabansa jam'i kafatan, da wallama usul nuna hanya wuce.